Tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya goyi bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce ba shi da laifi dangane da tashin goron zabo da al'amura suke yi a Najeriya, kamar yadda injiniya Tijjani Muhammad Gwarzo shi ma ya haka, kana kuma Adam Oshimale shi ma ya jaddada. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata ne ministan gidaje na tarayyar Najeriya kuma dan asalin jihar Kano wato injiniya Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda ake lakani da ruwa baba, ya bayyana cewa 'yan adawa ne suke zargin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da sa hannu gurin taɓarɓarewa al'amura na tattalin arziki a Najeriya da kuma tsadar rayuwa da ake ciki. To wannan batu nasa dai ya matsa hazo, inda 'yan Najeriya musamman mazauna jihar Kano da al'ummar Hausawa suke ta maganganu da dama marasa daɗi na cewar baya kishi na al'ummarsa. To sai gashi a wannan rana aka sake waye gari da furici na tsohon sarkin Kano kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya na CBN, wato Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, wanda tsohon sarkin Kano ne a jihar ta Kano, ya bayyana cewa rashin adalci ne a ce Bola Ahmed Tinubu yana da hannu a gurin wannan tsadar rayuwa da al'umma suke fama da ita a Najeriya. Haka zalika sai ga Adams Oshimale shi ma ya ƙara jaddadawa, inda ya ce wannan al'amari idan har za a ɗora laifin ma sai dai a ɗora shi wato ga tsohuwar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari. To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda dambarwa za ta ci gaba da kasancewa ta tashar ARA Digital.